suka ce sa is this what you are going to do for us? Haka za ka yi mana, ka ba mu hannun dama ka an shi hannun hagu. Na ce kamar yaya koran mu za ka yi daga Zamfara? Na ce kamar yaya koran, to ka ce za ka shari'a. Na ce to don mu kusa abin ke kira shari'a, ai in aka yi shari'a kamar da malam ya faɗa za ku samu zaman lafiya a Zamfara. Na yi magana da su sosai, sai suka ce to yanzu suna roƙona, su suka jawo kan da pastors na coci muka yi mitin da su, aka goya min baya, to suna son su kira church pastors nan anda kan yi magana da su, yi musu bayani don su kowa na cikin tsoro. Sai na ce ku kira su, suka zo muka zauna ne musu bayani. Na ce look, Allah ya ce la ikraha fi din, babu tilastawa a addini, mu haka aka gaya mana. Sannan ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah na da iko akan komai da kowa. Kuma ku cikin cocin ku kuna cewa Allah yana da iko akan komai, ba gaskiya ba su ce. Na ce to inda ya ga dama, mu cikin Qur'ani ya ce inna ma amruhu idza ara shay'an an yaqula lahu kun, in ya tashin abu Allah zai ce abu ya zama kuma ya zama. Kuma sai suka ce su ma sun haka nasu ma Allah na so abu. Na ce to Allah ya yi musulmi ya ku kirista, in yana son ku canza sai ku canza, zai ce ku canza sai ku canza. Da an haife ni a Delta ko Enugu, kila in tashi kirista, kila kuma tashi musulmi da haka. Na ce musu saboda haka ku kwantar da hankalinku, alƙawarin da na yi muku justice and fairness, to kuma za ku ga justice and fairness, shari'a za ta ba ku justice and fairness. Sai na ce amma akwai abu guda uku kamar da madan ta faɗa wanda ni zai shahe ku. Na ce doka in na yanke hannu na bulala na ni wannan musulmi ne, amma giya za a daina shan giya bi jihata. Suka ce sun yadda. Karuwanci ba za a koma ba, zan duk gidan karuwa a jihata. Suka ce sun yadda. Na ce ok, abu na fara faɗa, na ce karuwanci za a daina a jihata. Suka ce sun yadda. Za a rufe duk gidan caca. Suka ce sun yadda. Na ce to kuma za a rufe duk gidan giya. Sai wani ta da hannu ya ce a su addinin su